da yamma da mata karba biyar da cewa yanzu ne ta koma tsakanin Nura Hassan mai rai na tawa da Shaibu Arji na Maradi wanda ya riga ya hwadi sun koma hoge bayan hutu na minti 2 yanzu kuna da minti 5 na kokowa awwa a saurara wani ya kada ko duka hukumi mutuwa tsaye sakalo a saurara mai wannan sako biya Maradi alisasi na Maradi dan Musa Ubangida Aibo dan Hassan ya ce in baka daina arziki in baka kuɗi jikka 5 ni kan kai na dan Mano da ni da Hassan Marukin sakalo ya ba mu kuɗi jikka 5 waya ka raba mutum da abinai waya ka raba mutum da abinai ko ji waya shi zabe inda na inda dai ban zo da kane baki dai harka ta yi daɗi wallahi alhamdulillah ban yi tsammanin Shaibu Arji ya ba Nura waya haka ba lahiya tashi lahiya wallahi ko kana ban yi tsammani ba Haji tasu na Maradi suna saurare sako ya zo mazan ku da mata na gode da kyau amin Haji ya mari sai na ji waya ta zo min Haji ya mari mai shinkafa ta Maradi ai min wa da raina ya so Allah ya kaddara rabo ya ko ka rabo ta tije boya gari ta waye a gamo a yi ta awanye yahi ai fono ba ka ce wannan kyawace bai kamin ba a saki kai a kama ƙahahu yahi alama ƙaha ko ta yi takobi zahi rabo ta tilabo ya rance sai mai shi arbitra ke cewa ku yi kokowa suna cikin yi arbitra haka ne ta bada kawai ka san wani lokaci in bi da dakika kuma na ƙarshe na haka ne biyar wani bai haɗi ba bai kayar ba ya ni kamar da haɗi in na zo na gode mummuni ɗan bajau kula dai ta tare bakin gargi dan Mano yanzu gaba akuya ya haɗi wallahi ga lala zakan waya kamar da ban ce ko ji waya shi zabe asimin ba su kai wannan kashe ne na karshe shi ne wallahi matkan ba su yace wallahi da rabi ta kare waya kamar da ban ce baya Nura yake san Nura ya san kai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kane ya kashi ragon layya 43 secondes la ilaha illallah kane ya kashi ragon layya Shaibu Arji ya kare Nura Hassan la ilaha illallah